dauke da baitukan alhikima, babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take mana jama'u, kuma dai suna nan batun tarbiyyar al'umma. Babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Ga babbar cibiyar mu alhikima medicine. Barka da sallah take mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Da Allah na fara Alhikima medicine. sarki tabara, Alhikima medicine. kada ɗan basira Alhikima medicine. dan ɗa hanura. Alhikima medicine. Sabon cibiyar alhikima medicine, barka da sallah suke yi wa al'umma. Babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Farko za mu je kasashen mu na ƙetare, don alhikima a can ma wasu sun ɗare. Kamar Nijar makociyar mu da Algeria, kamar da Chad ga gida kuma Najeriya, duka dai cibiyar mu na nan alhikima. Babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Yau da gida da fari, Alhikima medicine. yau da suna da tsari, Alhikima medicine. mun gaishe ku tari, Alhikima medicine. babu batun ware. Alhikima medicine. Dangin yau da sun rike miya bawa suke, barka da sallah muke muku alhikima. Babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Bar na gida gare ku alhikima medicine. Dole muke yabon ku alhikima medicine. Mata da mazan ku alhikima medicine. Mun yaba tanadin ku alhikima medicine. Fata na alkhairi mun ji kuna yi mana, Allah tsare barno har abadan da'iman. Babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Da kanan daba birni, Alhikima medicine. kan kuma na yaƙini, Alhikima medicine. dan babban gari ne. Alhikima medicine. Kano ai gida ne, Alhikima medicine. al'ummar Kano muna yi muku addu'a. Barka da sallah ta daba ga alhikima. Babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Ka suna ta dukwa daula alhikima medicine. Ba su da aibulala alhikima medicine. Alkawari a kulla alhikima medicine. Ga ilimi da sallah alhikima medicine. Katsinawa suna da alhikima medicine. Barka da sallah muke muku alhikima. Babbar cibiya alhikima medicine. Barka da sallah take yi mana jama'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Kaduna da ke da zazzau, Alhikima medicine. sun yi ta ko'ina kawai. Alhikima medicine. Kun ji garin zama kawai, Alhikima medicine. kuma min yabe ku. Alhikima medicine. Yan birnin Kaduna
gaishe gwazani Alhikima medicine, Sokoto kaji tsani Alhikima medicine, duka gaishe gwazani Alhikima medicine, dan babban gari ne Alhikima medicine, barka da sallah muke muku na Sokoto mun gaishe ku duka Alhikima medicine babbar cibiya Alhikima medicine. Barka da sallah take yi mana jamba'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Yan birnin Maraɗi ta waya mai su duka, can jamhuriya ta Nijar mu yaba haka, kamar da Chad har da Algeria na saka. Sun rike cibiyar mu dan neman warraka, barka da sallah muke muku Alhikima. Babbar cibiya Alhikima medicine, barka da sallah take yi mana jamba'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Adamawa gaishe ku Alhikima medicine, kuma da ranar ku Alhikima medicine, mun jiddi sakon ku Alhikima medicine, sai mun faɗe ku Alhikima medicine. Adamawa Alhikima kun yaba mata barka da sallan ku Adamawa al'umma Babbar cibiya Alhikima medicine, barka da sallah take yi mana jamba'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. Da jigawa ba shakka Alhikima medicine, saƙon mu mun ka aika Alhikima medicine, 'yan dutse ma duka Alhikima medicine, can ma akwai harka Alhikima medicine. Jama'ar jigawa Allah daɗa dafa muku, barka da sallan ku daga nan Alhikima. Babbar cibiya Alhikima medicine, barka da sallah take yi mana jamba'u, kuma dai suna nan batun tallafin al'umma. sai kuma ƙasar Ghana Alhikima medicine, kuma ina kwana Alhikima medicine, yan Ghana mun auna Alhikima medicine, ƙaunar mu kun nuna Alhikima medicine. barka da sallan ku kuma sai mun tuna jama'ar ƙasar Ghana daga nan Alhikima